Mubarak. Hajiya kyakkyawa na biyo ki gida ne nima. Maganar da muka yi da ke nan ta hana mana barci, har mafarki ma na yau mun yi aure kin mini kokon masara. Haba malam Mudi yanzu kan magana ta yi nisa, sai dai haƙuri kawai ne kam na samu gwanina. Zan taya ka da addu'a Allah sa kai maka ga wacce kake ra'ayi. Hajiya fa ki ganni yau ai na ɗara ranar wanka, na fesa turare har mata na yin kuka. Wasu dogaye jiya har gida suka manta kaka, ɗaya kan da na ganta ma sai da na ji kamar na yi kuka. Fuskar ta aya mutse suka ce ta tauni shi waka, wai duka ƙauna ta suke har ɗayarsu ta take 'ya'yan kuliya. Yanzu to me zai hana ka amince ai muku aure? Wataƙila rabonka na can dole su bi ka da sauri. To aike ɗin ko'ina Allah ya yi ki da kauri, ni yanzu ba so nake mu zamo harshe da haƙori. Duk mai san faraka mu Allah ya kashe shi da sauri, kuma zan miki ɗinki mai kyawu yadin ma na je na saya. Munafuki ka zago kai mata ƙarya, bayan ka sha furar mai nono ka fasa ƙwarya. Ku dai maganar ku kullum ba ta wuce jayayya, laifina ne da hari na nufo ku batun soyayya. To ai shi sha'anin rabo ba ruwan shi da doron baya, Allah ne ya nufa za mu yi aure ki yi mun tuwon masara. Yanzu kai haƙuri kawai na samu miji na nima, wani ɗan kanuri ne wanda babu ruwan shi da gulma. Shi Allah ya haɗa mu a yanzu muke yin nema. Subhanallahi kai har na ji ina yin kyarma, ai yanzu bare sun bata hagunsu da dama. Kullum taushe suke ci ba ɗan kifi babu tattabara. Wannan ra'ayinka ne ya yi bamban da ra'ayina, ni zaman aure ya kai ni kawai shi ne a gabana, kuma koma me yake ci zanen ci babu ruwana. Wata ran kuwa za ki ci fara da sassafe ki ci ta da rana, dalli na san su komai ba su bari shi ya kwana. Dan Fulani ne da dangi ke zo a haɗa mana aure Hajara.